idan za ku yi aure ku auri 'yan mata, in ji manzon Allah, idan za ku yi aure ku auri 'yan mata. Sai annabi ya ce fa innahunna a'zabu afwahan, don bakunansu sun fi daɗi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Bakunansu sun fi daɗi. Hadisin yana sahihu ibn Majah, hadisin 1520. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Wanda saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya bayyana mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka yasa shi manzon Allah rahama ne ga duniya gaba daya. Kar ka dauka wai annabi zai koya maka sallah da alwala da azumi. Zaman da za ka yi da matarka, sha'awar ka din ma annabi yana karantar da kai, sha'awar taka ma manzon Allah zai karantar da kai. Shine malamai suke cewa ai shi annabi in ka dubi gidansa, duk matansa zaurawa ya aure su in banda Aisha, ita kadai ce. To sannan kuma ita Aisha ita ke bada labari, bata bada labarin sauran matan annabi ba, amma ta bada labarin kanta. Annabi yana da alwala, idan an kira sallah ba zai fita ba sai ya sumbace ta. Kuma annabi ke cewa sahabbai, ku rika auren 'yan mata inda ta sashin wato sumbatar mace ne. Manzon Allah yake cewa fa innahunna a'zabu afwahan, bakunan su wato sun fi tsafta.